Gwanja ya ake ciki ne? ta kanku mu ma mai ta kanmu. Me ya faru haka? Dariya ba faso ba. Da ai har ka razana ni. Mai hali bai bari ba. Zan zo in ɗauke ka mu je wajen wani biki. Mana an gama komai. Kana nufin ba za ka je ba kenan? Idan har an ka gama bana nan an sha da rubona. Yanzu kana son zuwa kenan to ba zan je da kai ba. In dai taro ne babu mu ai suna ne. To shi kenan ka bani kuɗi he in je da kai. Ni ba kuɗi ba ba mulki ba sarauta. Ka ce baka da kuɗi to ta yaya aka san ka? Kafin a ji mu aiye kafin a gan mu aiye kafin a san mu ai mun ci gashin mu bambu. Na ji an ce za a hana ka waƙa. Ina ta waka uwata bata hanan ba. Sai wa? Ina ta waka ubana bai hanan ba. Da ina ta waka sarki bai hanan ba. Su ma ba su hana ka ba? To tunda dai har malam bai hanan ba. Malam bai hana ka ba ko? To ni zan hana ka. Kowa ya ce zai hana ni ubansa zance.